Dadi Hikima, wanda aka fi sani da Abale, ba zai iya hana zuciyarsa ƙaunar budurwarsa ba a cikin sabon shirin nan mai suna Sanda. Budurwar ita ce Bara'atu kwana 90. Mahaifiyarsa ta yi masa iyaka da ita akan wani dalili, sai dai ba zai iya rabuwa da ita ba. Sannan wani mummunan al'amari ya faru tsakaninsa da ƙanwarsa, wadda ta kasa yafe masa saboda ya zama sandiyar sa mahaifiyarsa a cikin matsala. Sanda, ku kalli labarin, ya zo da salo mai taɓa zuciya ta sigar biyayya ga iyaye, ƙauna tsakanin iyaye, zafin so, sadaukarwa a cikin soyayya, cin amanar abota, neman na kai, illar zuciya. Wannan fim mai suna Sanda ya fito ne daga fitaccen producer nan mai suna Abubakar Bashir Mai Shidda, The King of Kannywood Box Office. Sannan jaruman da suka fito a cikin shirin sun haɗar da Dadi Hikima, Zihanan, Sadiya Umar Sidi, Awal West, Real Ibrahim Usman, Real Ummi Ibro, Official Ummi Karama, Alulu da dai sauran jarumai. Kada ka bari, kada ku bari a baku labari. Kada ku manta, idan kai bako ne a wannan tashar tamu, don na subscribe kana ka taba alamar kararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu nari. Kada ku manta, idan kai bako ne a wannan tashar tamu, don na subscribe kana ka taba alamar kararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu na Kano.